saka kokowa ta uku Aibo Hassan da Isaka abunda nake ga ya muku da su in ta gama su to abunda bature ke ce ma final avalla final ya doki ya bada doki na su ko dan kwallo Uribi kauce jira sai kwada na Musa tumikiya mati chino temperature gore na irbe chino bondoso doso kwara mati chino temperature gonda wallahi kasan a doson mata hada su Kadri Abdu ya kada Aibo Hassan final 2021 a Yamai tsakanin Aibo Hassan da Kadri Abdu ya kada Aibo Hassan Coupe Airtel 2021 kuma suka sake haduwa a final Aibo Hassan ya kada Kadri Abdu kenan sun san juna karta san kar tsakanin su ya di gabaro amma a ginga temo renversement de situation mate wal ma tiano baro na da hajaran ba Musa na Abubakar da ina ma kukan mota Allah kadar to mina iya faruwa a cikin wannan hilin kokowa cikin maradi ko mina iya faruwa kowanne cikin kunya da kashedi guda kukan mota Alhaji Yakubu da Gwalda Habibu Magadin Hamza tunda dai kaga irin yadda ta faru tsakanin Zakiru Zakari da Mati Sule wallahi irin yadda Mati ya bada kokari ya dau Zakiru Zakari sai da ya cira shi da kasa ya buga ga kasa Allah bai bashi ba to daga nan sai Zakiru ya fara haka kai ga buhu aka raba su yanzu da aka dawo ta saki kamawa aka yi wani kararrab yau ai Zakiru bai ba Mati wata dama ba sai da kai shi kasa Alhaji dan Malika hali hadu shekara shi na min mota abin da ko ya bada so dai Kadri Abdu Saka ana Aibo Hassan Kamba TV aye gatan burge wani minti gudi gargamara aran kai fulan sabai cikin minti 5 za su tai hutu Salakin manadi da kewai Ahama Ali Zaki shugaba mai daraja mai haka ne dangance da doka in aka yi minti 5 ana kokowa ba ta yi kai ba ana tsaya a hutu minti 2 a sake dawowa wasu minti 5 na kokowa hankali Aibo amma ba ta dauku ba kawon Kadri Abdu doki kami a hina sarkin jibirin maradi na sarkin gobir ta maradi Alhaji Abdu Balamara waje ka Musa wani yaro bari ga samaya ga ƙashin wuya shi kare ma banza wurin wuya masa girma wuya karbi mutum da abi ne wuya kamar da mace baya Kadri mace ci Amadu haka ne kowa kafa yake nema cikare bisa bakin kura arbitre lim ka bato bindora ce di ko sakaido arbitre lim ka bato bindora ya shiga bakin kura ne dar masantirkin nan da kyawu santir mace cin bayu ban sa uban daga ce wannan batu bai zan wai ba kura ta tara bakin garge yalawa ga zakir na ta in ka tina ka kawo min na zakir Allah ka alhaji ka dade na gode zakir na birnin tawa dole kare ji tsoron kura ko bata ce makare komi ba wani wayawa yaro Gabo ta tila boya na ce sai mai shi gaishe ku a gaishe bato me amete shu wala me bin kala shi kala bujaga ili yayi shumuna
Ili ya yi shu duk taron mutanen da kake gani. Bakwai na kokowa cikin karon ku na farko. Aibo Hassan 10-10. suke supporte da kashedi guda. Kadiri Aibo wannan kadiri jama ya kuma shi kone biya maradi sani kamil dan sarki mai doli aibo ce kuma shi kone ta kunce kuma kadiri kamil dan sarki mai doli mai kaka gida baloji Alhaji Abdu dan zo ya bani buhuwa kadiri sabuka wallahi hili yake ce Diba yanda Kadiri Abdu ya kama Aibo ta kwamce Aibo ya koma baya ya kama tsara Kadiri Abdu sai ya taushe Diba ha gani reply shi fulmuni wallahi Ai ba ya dawo wallahi ya zo a bada kai ba garama kana da kaya an koko Kadiri Abdu ya sha kasa amma ba komi haka kowa ta gada Aibo ga yancan wajen gwamna Aibo Hassan ga su can wurin gwamna gubernar ana ba su kari wallahi akwai aibo kai in wani gubernar da wallahi